Labarai da ɗumi su. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a yau. A yau za ku ji cewa gwamnatin da ke tantance ƙarin sababbin limaman masallacin Ka'aba da ake ɗauka a duk shekara ya zaɓi baƙar fata na farko daga Afirka, wato babban limamin masallacin ƙasar da ke Abuja, Faruk Sheikh Ibrahim Makarfi, a matsayin ɗaya daga cikin limaman masallacin harami wato Ka'aba. Lallai wannan babban abin alfahari ne ga dukkan musulman da suke Najeriya, kai hamma waɗanda suke Afirka baki ɗaya. Wannan babban nasara ce, babban abin alfahari ne ga 'yan ƙasanmu na Afirka. Muna roƙonku masu saurare, ku daure ku yi comment na fatan alkhairi ga wannan malami da fatan nasara a kansa, sannan ka daure ka yi sharing ɗin wannan bidiyo ɗin ya isar ma sauran musulmanmu da suke ƙasashen Afirka baki ɗaya, domin kowa ya comment da fatan alkhairi ga wannan limamin namu. Ubangiji Allah ya bada nasara, Allah sa kuma a dace, kuma Allah ya taimaki ƙasarmu Najeriya da kuma sauraron ƙasashenmu baki ɗaya na musulmi. Nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, na subscribing da alamar ƙararrawa domin sake kasancewa da mu a shiri na gaba, yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗaura bidiyo. Kada ku manta ku danna alamar like domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.